kai haba mala kana da imani kuwa zo ka samu wannan ka tafariyar bishiya ka kama ta da sara fi sabilillah don rashin imani. Wannan bishiyar da kake ganin ta a rene ba karamin taimako take ba. A sha inuwa za ta kare mana zaizayar kasa, za ta kare mana hamada da dumaman yanayi. Ka zo ka kama ta kana kaftanta kai baka dasa wani ba kana kashe wani. Ka gani na in na gama da wannan kaga wacce ina jin ka yanzu aka wacce ma zuwa zan yi sari gwafanni a jikinta. Ka tabbata mala imani saboda hanyar cin abinci ne ba za ka zo ka shiga rayuwa kuma ban ga mai hana ni ba. Yanzu in an kama ka ce ba a maka adalci ba, ni da Allah zai kawo ma yanzu ma'aikatan kula da mahallin nan za ka ga yadda ake yi. Wannan da ka gani ina laifin ka samu mace ciya ce ta mutu sai ka sare ta, in ka sare ta sai ka nemi wata kuma ka dasa maimakon wannan. Zan tambaye ka kafin ka sare wannan guda nawa ka dasa? Da she ne me zan yi? Na san inda ake wani karɓar da she ne, ni kai ba in sare in sani ba tunda hakan ga. Muna nan da kai Allah sa tunda kai mai taurin kai ne ina ma ma'aikatan nan za su sulalo su zo nan ka ga yadda ake da shi hankali. Kai me buta nan? Yawwa yalla boy. Zo yawwa yalla boy. Me kake daga tin? Yawwa yalla boy. Allah kai hakuri yana. Salan ita yake ina hana shi. Yanzu ake mai rashin kunya wai ba uban da ya sai hana shi. Uban ka zai zo hana ka. Kuna ji wallahi ba zan sa kina je rediyo gidan TV wallahi ana ta fadakarwa ana cewa a daina sare dan yan itace Allah zo ku yi ta sare Allah da ba ta fara bari ba zan nemo da shin saka kuma wallahi duk mai hali irin na zan masa magana ya je na kai hakuri wani ne ya ji cewa kai ya zo ƙara sara amma kai ka wallahi zan musu magana wallahi kai hakuri Allah ai yanzu ka ne babu tara babu kai dauri ne wani ne kai ya wallahi ba zan sake yana bata lokaci dan Allah Ma'aikacin banda wannan ma yanzu da na ɗiba wallahi ma'aikatar muhalli zan kai. Ya ko baka isa kai musu baka zo daji ka sari bishiyan ba tun da kai fitsararre ne. Mai girma gwamna ya yi magana a daina saran nan. Honorable Commissioner Sidi Karazo ya yi magana da daraktocinsa a daina sara mu sari wanda ya mutu mu zo mu dasa wani kuma a wajen. Ku fitsararru ku sara ku yi gofa, ku sara ku yi gawayi, ku sara ku kai gidan biredi da gidan wannan. Yanzu ka shiga musu ka gane kurin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. San da aiki. Yawa sanu barka da aiki. Yawa. Ta. Ai in za a samu irin ka. Wallahi haka ake so. Ai ka ga yanzu wannan bishiyan ta riga ta faɗi ta mutu kake sare ta. Ko? To yanzu ka ga wannan ba laifi. Amma wayansu mutane sai a je a samu bishiya tana tsaye a kafce ta faɗi. Kaga ba shi da amfani. Wani ma sai ya samu bishiya tana tsaye ya sa mata mai ya sa mata wuta ya kona wai zai gawai. Wani kuma ya sare zai kai gidan biredi. Ai bai yi ba ai. Kuma wannan shi zai kawo mana hamada ya shigo. In iska ya shigo kuma kaga zai iya zuwa bi gidaje ma saboda bishiyoyin nan suna kare karfin iska. Ka gani ko? Amma yanzu wata shawari in ka sare wannan za ka samu wata sai ka dasa a wajen. Kai maganar dashe. Ni kuma gashi nan dai na sha kallon itatuwan da suka bushe har suka faɗi da kansu ina sarewa. Amma ban san ya zan yi in samu dashe ba kuma ban san ya zan yi in koyi yadda ake dashe ba. Gwamnatin jihar Yobe ta yi odan bishiyoyi miliyan 3 don raba ƙananan hukumomi. Kana ji ko? Kuma sannan ma'aikatar kula da muhalli can za ka je za ka samu wannan dashen an raya su. An raya su za a ɗauka a baka in kana so kuma za a koya maka yadda za ka dasa. Na kama shawarar da kullum take damuna. Wallahi dole tafi shine ma'aikata ta muhallin nan. Wallahi kuma kaga yanzu ka zo ka dasa in ma mai iri suka baka wani mai ƴaƴa ne in ka dasa kaga za a iya cin ƴaƴanta. Sosai kuma za a ji inuwanta. Sosai ma. Kuma kaga an ƙaru.